akwai likitan da ya zo mutuwa kukan jarirai ya koma, jariran da ya ta kashewa su suka rinka zuwa su ne masa fatalwa su ne masa gizo, sai da ya haukace ya koma kukan jarirai sannan ya mutu. Duk abin da ya samu na kuɗin da ake bashi din na zubar da cikin sai da ya kashe su a jiya kansa da kansa, ya zama abin tausayi, ya haukace ya wulakanta sannan ya mutu. Masu saurare ku gyara zama domin kallon cikakken bidiyon nan yanda malam ya faɗi irin ƙarshe na mummunan ƙarshe da wato likitoci masu zubar da cikin mata wato da suke yi, irin yadda suke kashe jarirai a cikin wato mahaifar iyaye, wato kamar irin mata karuwai da suke yin ciki suke zuwa a zubar masu, yanda ƙarshen su yake kasancewa, inda ya bada labarin wani likita inda ƙarshen su ya zo. Ga dai bidiyon ku ci gaba da kalla. To yanzu duk wannan likita ne zai faɗa ko gama garin mutum? Ai likita ne zai faɗa. Likita shi zai gaya maka ciwon nan naka yana da haɗari, ka bar kaza ka bar kaza ka bar kaza, amma ba kai zaka zo kana gaya masa ba, ba kai zaka zo ka gaya masa ba. Yanzu akwai wani bawan Allah da yana so ya aure, matansa biyu, yana so ya ta uku, amma yana da matsalar spinal cord. Sun shirya za su yi auren 100% da matar ta uku, sai ya ɗauki izini a wajen aikinsa, sai ya tafi Saudi German, a Saudi Arabia ya tafi asibiti. Likitan yake gaya mun, ya ce ya je Madina, to likitocin Madina ba su iya turanci ba, sai suka yi masa larabci, shi kuma bai iya larabci ba, da haka bai fahimci matsalar ba. Da ya dawo Makka sai aka yi sa'a a asibitin da ya je a Makka sai ya samu likita ba Indiya, shi kuma yana jin turanci. To da ya rinka lissafa masa matsalolin, ya ce masa to in ja maka kunne, daga kai da kwanciya da mace har abada in ba a yi aikin nan ba, da in ba haka ba in kai wasa ka ci gaba da jima'i da mace, to wallahi rayuwarka ta tashi daga aiki, rayuwarka ta tashi daga aiki. Da ya dawo nan gidana suka zo da shi da wacce za su aure, da zai aure ta, ita tana ai auren haka ko ba komai, shi kuma ya ce da na dawo ma mata na malam tara su ne, na ce ku yi haƙuri ga abin da likita ya gaya mun. Suka ce to mun haƙura. Ya ce to yanzu malam da hankali sai in je kuma in shigo da wata duk da ta ce ita ta haƙura, ai wancan ma sai su ta da balli su ce su ma ba su yarda ba, ƙarya ne. Ya ce to ki bai Allah ki fahimce shi, maganarsa a bar fahimta ce. To kaga likita shi yake faɗar ga zurfin cuta ga yadda take, ko kai da kake jin ta a jikinka baka isa ka ce ga limit ɗinta ba, domin wajen ciwon zaka yanzu shi din in ka ganshi ba za ka ɗauka yana da rashin lafiya ba, garau yake aikinsa komai, amma likitoci suka auna da na'ura da komai suka ce to ka sani ga matsalar da take jikinka, matsalar kana jin ta yar karama ce amma ta yi naso, yanzu ta zo ta kama wuyanka ta kama gadon bayanka, kuma inda aiki ɗaya aka ce maka yanzu aikin yayi naso sai an yi biyu, in ka kuskura aka yi ɗayan ba a yi ɗayan ba za ta ci gaba. Daka in baka shirya wa duka biyun ba ka je ka shiryo musu, sannan kafin ka kai gayi, dan kaga kana motsi kana tuka mota kana komai, to kar ka je ka sake ka ci gaba da zama haka, domin cutar tafiya take. To kaga likita shi zai faɗa maka wannan, amma ba kai zaka zo ka ce masa dan ka ce ai ni na ji ma garau, ya za ka ji garau? Ka san lokal bahaushe inda yana motsi shi lafiyar salau, za ka ya ɗauka. Yanzu ka je iyayenmu a ƙauye, za ka zo ka ga mutum sheme a kwance ana gaishe shi ana kaza, amma da ya ɗan motsa cutar ta ɗan sake shi ya ɗan numfasa sai ya ɗau fatanya, in ka zo duba shi a ce ai ya ɗan ji lafiya ya miƙe ya yi tafiyarsa, amma nan ku ciwon cuta kake a jikinka. Shi yasa sai kaga an ce rana tsaka mutum ya faɗi ya mutu. Likitoci ba su yarda da cewa mutum ya faɗi ya mutu rana tsaka ba, wata cuta yayi ta kiwo a jikinsa bai sani ba, rana tsaka ta zo ta bige shi, amma shi saboda yana motsawa sai yake ganin ba matsala. Shi yasa duk kasashen da suka ci gaba duk wata uku wata shida zaka je a maka medical check up, saboda akwai cutar da sai ta shekara 20 a jikinka bata kada kai ba, amma dama take nema. Yau ta dan rike maka kafa ka sha paracetamol ta sake, gobe sai ta dawo ta dan rike ma kafada, nan ma ka sha fulajin ta sake, gobe kai can ka sha ja da yelo ta sake, amma nema take ta samu makasa ta ma cup daya, sai ka ji an ce mutum ya kwanta bai tashi ba. To duk kasashen da suka ci gaba sun san cewa duk inda ka ji an ce mutum ya kwanta bai tashi ba, to daman tintin tale-tale cuta ce a jikinsa take neman daman kashe shi. Da haka mi hattara da wannan, ba layman bane kamar yadda lauyoyi suke faɗa, gama garin mutum zai zo gaban likita yana ce masa wai ni kaza ni kaza ni kaza, a'a, za dai ka ce baka da lafiya to sai ka bar likita kuma ya aikinsa, a yi duk abin da ya kamata
a yi bincike, a yi gwaje-gwaje, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, abin da gwaje-gwaje da bincike ya nuna, likita kuma shi zai baka labari. Wannan ciwon naka kaza ne, ba matsala, ka iya kaza, ka iya kaza. Likitoci nawa ne suke cewa mata su daina haihuwa? Ai suna da yawa, saboda sun san yanzu ya kamata ki huta. Da kansu likitocin za su ce miki wance ya kamata ki huta, saboda mahaifarki yanzu ta gaji, kina yawan haihuwa akai-akai ko wani abu makamancin haka. Amma mace kawai ta zo ta sha kunun kanwanta, ta sha kunun tsamiyarta, ta zo tana gaya maka wai kaza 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 dan ta rubuta ka kuma ka yadda a matsayin ka na likita. Ya kamata maka daka mata tsawa. Ni za ki gaya wa haka? Wannan raini ne, da haka ba daidai bane ba. Bukata ce da su ta suka zubar musu da ciki, ba ruwansu da abin da zai je ya dawo, komai ta fanjama fanjam. Sannan cewa malaman musulunci sun ce wai ciki in bai wuce wata ɗaya ba, wata biyu a iya kashewa, a iya zubarwa. Haka kawai malamai suka faɗa? Ai akwai ka'idoji da dawabit. Abin da ake nufi cikin da bai kai wata 4 ba, ko a musulunci ba daidai yake da cikin da ya kai wata 4-5 ba. Domin shi ciki in bai kai wata 4 ba, ba a busa masa rai ba, bai fara motsi ba, to a irin nan kashe shi laifi ne. Amma laifin bai kai na wanda aka busa masa rai ya fara motsi ba. Wanda aka busa masa rai ya fara motsi, wannan cikakken mai rai ne. Amma wanda ba a busa masa rai ba, ɗan tayi ake ce masa, bai kai mai rai ba. Ko a musulunci cikin wata 1 ko 2 ko 3 in ka zubarwa da mace, raƙumi 10 ko 5 ake bata. Shi ake kira da gurrata abdin a yaren musulunci, a babin diyya. Amma cikin da ya zama cikakken mai rai ka kashe wa mace shi, diyyar cikakken mutum kake bata raƙumi 100. Shine fa abin da malaman musulunci suke fada. Ba suna nufin wancan ruwa ta sha a zubar, an zubar da banza ba, ba haka ake nufi ba. Ku fahimci wannan. Ita kuma maganar larurar da za ta sa a zubar da ciki, ba cikin ake kallo ba, larurar ake kallo. Ciki ko ya kai wata 9 da kwana 9 yau za a haife shi, in larura ta bayar aka gane cewa wajen haihuwarsa uwa za ta iya mutuwa, to an yadda aiwa cikin allura ya sankame, ya bushe, ya mutu, a fitar mata da shi, ita rayuwarta ta zauna lafiya. Ba magana cewa sai cikin yana mataki kaza, yana mataki kaza, wannan babu shi. Kawai in dai cikin zai zama matsala ga rayuwarta, za ta iya mutuwa, to rayuwarta ita aka fi so sama da rayuwar dan cikin. Kamar yadda na faɗa, saboda rayuwarta ita garanti ce, janu ce. A ba shi ko rayuwarsa kila wakala ce. Zai iya yiwa uwar ta ce ni na yadda ku kyale ni in mutu ya zo duniya, to in an kyale tan shi ma garin haihuwar shi ma ya mutu, ai asara biyu. To da ka shi yasa musulunci ya ce a wannan mataki dole ta haƙura da ɗan, a kubutar da rayuwarta, shi a salwantar da tasa, saboda tasan bata riga ta zo ba a ganta ba, zato ake yi, ita ku ta yi ƙini ce. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Mata su ji tsoron Allah wajen ire-iren waɗannan abubuwa nasu, kuma su likitoci su tsaya su yi aikin da ya kamata, su daina yadda da abin da patient suke zuwa su gaya musu. Wani patient ɗin ƙarya yake wallahi ba